أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da shirye-shirye a wannan tasha mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. Yau cikin ikon Allah wani haɗi ne za mu ba ku wanda ya shafi maza da mata. Wannan haɗi ana so namiji ya sha ko mace ta sha. Yayin da kuka kauda mace ta sha namiji ya sha. Haɗi ne wanda yake ƙara kuzari da kuma ni'ima, kuma mace mai ciki ma za ta iya sha, mai shayarwa ma za ta iya sha. Haɗi ne na musamman wanda ake haɗa shi da ruwan kwakwa. Wannan haɗi idan aka tabbatar an kauda infection sanyi, kai ko kina da infection sanyi a jikin kika haɗa wannan haɗin sai kin ji canji cikin yarda Allah. Amma dai abinda ake so shine a kauda sanyi din. Abinda za a nema ga su kamar haka: tataccen ruwan kwakwa mai kyau, sai a samu madara fake milk, sai a samu zuma, sai a samu riɗi simsim kenan, kantu in an sana'anta shi. To waɗannan abubuwa su za a haɗa shi. Wannan riɗi ɗin in kin so ki daddaka shi ya zama gari, in kin so ki zuba shi haka zai yi amfani. Za ki haɗa su guri guda. Wa'annan abubuwa guda hudu da muka lissafa: ruwan kwakwa, madara fik, zuma, riɗi. In kin so ki daddaka, an ki so ba ki sa shi haka. Za ki haɗa su guri guda, ki juya su. Kowanne za ki ɗibe shi daidai. Ruwan kwakwa daidai, madara fik ita za ki juye guda ɗaya, zuma ki samu kamar cokali 2 ko 3, riɗi ki samu cokali 2 ko 3, sai ki gauraya. Kafin minti 30 kafin wannan lokaci da za a kwanta sai ki sha. In kina da mai gida sai ki haɗa kofi 2, ki ba shi kofi 1, ki sha kofi 1. Ku sha haɗin ruwan kwakwa. Abubuwa masu sauƙi domin inganta aurenku. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ku yi. Ni babban buri na ku yi. Ga masu neman ƙarin bayani kan wani abu da muka faɗa, ga lambar da za a tuntube ku. Idan kuma magani za ka siya wanda muka haɗa, kana so za ka siya, to kaga wannan lamba ita za ka kira, saboda za a anshi kwantak ɗinka kuma za a kira ka. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.